daily high na yi makin da daily low, da na yi makin ɗin shi a ƙarfe 12 na rana lokacin da aka shiga London section, sai na yi makin ɗin shi. Shi ne wannan blue line ɗin, wannan candle ɗin kenan. So sai na jira a 5 minutes, daga 1 hour na koma 5 minutes aka yi sweeping ɗin shi, da aka yi sweeping kuma sai muka samu change of market structure a nan. Nan idan muka koma 3 minutes za ka ga muna da order block a 3 minutes. Bayan an samu change of market structure a nan, wannan order block ɗin shi ne M3 ɗin. Sai na yi targeting ɗin a weekly low, saboda wannan line red ɗin shi ne daily low, wannan blue ɗin kuma shi ne weekly low. So yadda na yi wannan analysis ɗin kenan kuma na shiga kasuwa.